abun takeici abun babaki shine za ka ga matan da sistocin da suna sa hijabi tun daga sama har ƙasa, amma yanzu ƴaƴan su sun taso sai su dinga saka hijabi ya cinya. Wataƙila su kuma ƴaƴan su idan suka taso za su saka iya cibiya ne. To kaga bai dai faɗa ba, amma ni kuma nake cewa ta yi wuke nan jikokin za su daina saka hijabi ne. To wannan muna da roƙon Allah Ubangiji kada ka nuna mana irin wannan al'amari, kuma Allah Ubangiji muna roƙonka da babban murya cewa dukkanin abin da Allah ma sai da zage tafiye bar mu a kai wanda muka sauka, Allah ya sa mu shirya kafin ya dawo. Allah Ubangiji duk abin da yake da buƙatar mu aikata ba mu fara ba har ya tafi, Allah Ubangiji ya sa kafin ya dawo mun dora a kansa ya zama mana jini da tsoka. Allah Ubangiji ya saka mana hijabin jiki da hijabin zuciya. Allah gaggauta kuma mana da jagora shi kuma wannan azzalimar hukuma da take rike da shi. Allah Ubangiji ka gwara kansu, Allah ka halakar da su kai mawar maganin su, ko kuma yan uwa Allah ka hada kawo kanmu sallallahu ala muhammadin wa alihi. Allah yake fada imamu na alifa yake cewa ya ali kamar kai ne inda annabi Musa yake, inda annabi Haruna yake a hannu a wurin annabi Musa, kai ma haka yake a wajena, sai dai bayana ba annabi da ba manzala da annabi, to waye shi ne. To amma bayan manzala babu annabi, an riga an rufe manzala sallallahu alaihi wasallam iya faɗa dai akan haƙƙin sayyidina Ali. Wata rana ya Ubangiji ka kawo min wanda ka fito a cikin al'umma ta gabaki daya mutsutsunan dare. Ali sai ta kofa sai ta gidan manzon Allah, iya tawa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ta kuma gidan manzon Allah, sai ga ce masa ai manzon Allah iya udiri a koma, sai sai da Ali koma, sai tun bayan dan lokaci ya ibi lokaci sai sai da Ali ya kara dawowa sai ga ce ai ya Aliyu ai manzon Allah har yanzu iya udiri a koma. Sayyidina Ali sai ƙara komawa a nan uku, Sayyidina Ali ya ƙara dawowa sai aka ce sai ya ce zai shiga gidan manzon Allah, sai shi haɗa mu annabin kusa waye ana harbi ne maliki ne, sai ce masa to ani na so da a cikin al'uwa a cikin ƙabilar mu wani ne zai zo ya ci wannan tsirin, saboda na ji manzon Allah ya ce Allah ya kawo wanda halittar da ka fi so da zai ci wannan tsirin nishi. Alaikum sai ga imamu na Ali nan iya shigowa sai ce to shiga cikin gidan iya zuwa, sai manzo Allah sai ce ya Ali ya kada ne baka zo mutum wannan ba, ya kada ne baka zo ba, kai tun da kai nake ta jira Allah ne ya ce kai za mu ci tsuntsun nan. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. To ku duba ku gani irin girmansa. Abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baye-bayen da ya ba sayyidina Ali, aslima yana ya fara imani ya fara sallama manzon Allah, ku gwada mu waye shi, baya ji waye shi, babu wanda ya fara imani a wajen manzon Allah sallama wa manzon Allah shine imamu na Ali bin Abi Talib. Wannan idan ka dauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka dauke shi babu wanda ya shiga musulunci alabi waye shi, shine sayyidina Ali bin Abi Talib. Amma ta kuma ita ce sayyidina Khadija, amma na mun sayyidina Ali ne in ka dauke manzon Allah. Akwai wani hadisi kuma wanda shi ma Imam Tirmidhi shi ma fitar da shi, hadisi na 3817 daga Ibn Abbas ya ce ya ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce a wani man salla aliyan wanda ya fara sallah bayan manzon Allah, wanne ne ba na ji waye,
babu wanda ya fara sallah bayan manzon Allah duk tuniya sai Imamu Ali shi kadai ya fara sallah bayan manzon Allah to ya zai ba za mu taru mu yi maulidi murnar haihuwar sayyidina Ali ba eh ai dole haɗu ai maulidi saboda tunawar da sayyidina Ali abu na uku akwai wani hadisi shi ma wanda Ahmad bin Hanbal a cikin fitar da shi a cikin musnad dinsa bai agi shi ma ya fitar da shi wanda ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce man arada an yanzura ila adam fi ilmihi wanda yake so ya duba zuwa sayyidina Adam da me da iliminsa wa ila nur fi ajmihi wanda yake so kuma ya duba zuwa annabi Adamu da himmarsa wa ila Ibrahim fi ilmihi wanda yake so ya duba zuwa ga annabi Ibrahim da hakurinsa wa ila Musa fi haibatihi wanda yake so ya duba zuwa annabi Musa da haibarsa wa ila Isa fi zuhudi wanda yake so ya duba annabi Isa da zuhudinsa gudun duniyarsa aka ce fal yanzur ila Ali bil Abi Talib wa ala Muhammad wa ali Muhammad ummat da imamu Ali eh wanda Allah ya masa wannan sai na Ali agurguje saboda lokaci manzo Allah ya ce qauli manzo Allah ya faɗa cewa harbu aliyun harbullah mutumin to ya fito yaki da sayyidina Ali to ya fito yaki da Allah ne wani wurin kuma manzo Allah ya cewa babu alimun imanun sai sayyidina Ali mene ne imani ne wani hudu kafirun in sayyidina Ali mene ne to duba ya ƙin sayyidina Ali kowa shi kafiri ne shi in ji ma ba ya jiri ba in ji Muhammadu Rasulullahi wa ƙauri sallallahu alaihi wasallama fadin manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce aliyun ma alhaqu wal haqu ma'ahu sai ya ce hasi darihi a cikin turmuz ya ce hasi darihi to kuma ya ce a cikin alasa ya ce lam yatarqana hatta yarda alayya alhaqa ya ce sai da Ali iya tare da gaskiya gaskiya tana tare da Ali to inda sai da Ali gaskiya tana nan to inda gaskiya take al'iya nan Allah ba albarkatun sayyidina Ali barakallah wai mun zala ce wanda ya rabu da ni ya rabu da Allah to dan haka ka kama sayyidina Ali manzo Allah shi ma sai ya kama ka idan ka kama manzo Allah sai Allah ya rubo da hannunka idan ka kisa sayyidina Ali sai Allah ya wance kai da kai Allah kiyashe mu sannan hadin manzo Allah mai tsira da amincin Allah iya cewa wannan hadisi sanane ne kowa ya san shi ana madinatul ilm wa aliyun wa aliyun sayyidina ali wata rana ya tara sabbansa ya ce musu ku tambaye ni duk abin da ku sani ba in fada muku sayyidina ali ya ce wa duk wani ilimi da yake a sama yake a ƙasa yake can saman sama yake can ƙasa ƙasa ku tambaye ni in fada muku shi babu da ilimin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sannan kuma wani fadin ba za a yage cewa man kuntu maulahu tare ne wannan hadisin idan kuka da ana cewa mutawatiri ko sabon mutawatiri wanda yake wannan sabon manzon Allah wannan ya rawaito wannan ya rawaito wannan a gabansa aka wannan to wannan shine mutawatiri hadisin ya sanu ya sana a wurin sabbai lungu lungu sako sako hadisin ya sana a ciki wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rana ka hajjin ban kwana shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gurguje wasu suna cewa manzo Allah hada yashi to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma yake faɗa mana manzo Allah siddi ya tara wasu siddi siddin dokuna da raƙumi manzo Allah ya tara shi aka tara aka tara aka tara aka tara manzo Allah ya hau kai siddi ya hau ya kai ya sama misali ce ina Ali bin Abi Talib sai da Ali ya tinda ma mun sai da Ali ya mago
مدالا تي هاو مدالا بقى انا ستي مو كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم والي من والاه وعادي من اداه والسر من نسره وكذا المن كذره مدالا تي الله عليه وسلم ادقى هنسا بالبركة ادقى هنس سيدنا علي انا طول انا ركوني قاربا وانا وانا ساعتي بكوري هو سامو كوري بياري اقوى فرو اقوى iya zuwa ofar gidan sayyidina Ali iya dafa ofar gidan sayyidina Ali iya dafawa iya cewa ne kullun ta'ala manzon Allah sai je sai ce bismillahir rahmanir rahim innama yuridullahu liyuriba ankum ar-rijsa ala baiti wa yudhayyirukum tadhira sallallahu alaihi wasallam manzon Allah kullun sai ya je ofar dake sayyidina Ali gidan na fadi ba sai ya dora hannunsa amma da samu wani wani dan iska wai wannan ayar ma wai ba akan wai ayan gidan Allah ba su soka ba to a gidan akan wasu su soka eh wannan ayar ga sadisi ga wannan laguna wasu wajen ya je duba gani in ba haka bane ba ya je duba a Abdullahi Mansur fi tafsir bil Mansur din zai ne biyar shafi 386 zai ga wannan hadisin ai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya je ya ga gungun gidan sayyidina Ali ya karanta wannan ayar ya karanta ba an ga wani ko ba ga ba wai zai ce wai wannan ayar ba ta sauka akan ya gidan manzo Allah ba to akan wata sauka ga shi ga nasi ga komai eh sallan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin Malam Usman da Allah afuwa ba na gisa من أحب علي فقد أحبني من الله صلى الله عليه وسلم يأتي من دوسو علي يوسو ومن أحب لي فقد أحب الله فمن دوسو لي ياسو الله ومن أغضب علي فقد أغضبني ومن يأتي علي إنه من الله يأتي ومن أغضبني فقد أغضب الله ومن يأتي لي يأتي الله sannan akwai hadisi a kare turmuri wal hakim imam turmuri ya fito wani hadisin da hakim asu yarya hannu akaba bi hasan akaba bi hasan wal husaini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yarya hannu sayyidina hasan da sayyidina husaini manzo Allah iya cewa man ahabbani wanda ya so ni wa habba hadaini wasu watan mutum biyu hasan da husaini kenan yace wa wa ummu ma yaso ma da yasu na fare ma sai ce me wa abi wa abu ma yaso wa ba shi wa ummu ma yaso wa ba shi kana mai ifi da ce mai kiyamaci ya tashi al kiyama ya tashi akan bagire na Allah ubangiji ya ba mu albarkacin sai na tabbata ba to wani abuwa ne to alhamdulillah kun ga yara kun dace wallahi manzala ya ce ya bar abubuwa guda biyu na farko shi ne kitabun lahi hablun mamdudun ila samai ila al-ardi littafin Allah ne mai kagge wanda baya fara baya kaga cewa sai manzala sai ce me wa itarati ahla baiti manzala ya ce da ƴaƴan gida na manzala ya ce na bar ku abubuwa guda biyu to duniya mu sani manzala guda biyu ne ya bari
fa sai da na harasa na hudu shine ne sai da na al-Husaini sune wannan ahli bace kwarin indakin manzon Allah idan kage su ka idan ka suke su kuma kan wulaganta ya ubangiji Allah ya ba mu albarkacin su Please, I'm sexy. Kuna kira ga zalman hukumar Najeriya da babban murya da sakon mana da jagoran ba tare da wani sharaɗi ba. Ma salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Ta daga cikin wannan masallaci ta tafi can gindin kututturen Dabiru kuma can ne Allah ya hukuncin haihuwarsa. Amma shi Amirul Mu'minin alaihi salam ya kasance haihuwarsa ta kasance a mafi kololuwar darajar guri shine a Ka'aba Allah inda kowane musulmi kowane mu'mini yake fata da buri ya gaje cewa ya je wannan guri a babin ziyara to shi rayuwar Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam wato ta nan ta fara wanda yake ba lokaci wanda za a ya kamata a ce an dauko silsilar yadda duk abubuwan da suka faru amma dai wannan hususiyarsa ce wanda kafinsa da bayansa ba a samu wani wanda aka haifa a Ka'aba ba kuma bayansa ma ba a samu ba abu na biyu dangane da abin da ya shafi aurensa wanda kowa ya sani cewa shi ne auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha daya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda shi kansa shi aura wata kususiya cike da ita ta musamman wanda an sha neman aurenta manzon Allah yana cewa al'amarinta na Allah har sai da ya zama da kiran cewa Allah madaukakin sarki shine ya jagoranci dauran auren Amirul Mu'minin alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha wanda sai da ya daura auren a sama sannan aka ba da umarni a zartar da shi a ƙasa so wannan abubuwa guda biyu kadai in ka tsaya ka kalle su ya ishi sallamawa da miƙa wuya zuwa ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam wanda kuma duniyar musulunci ba ta jayayya da waɗannan abubuwa guda biyu haihuwarsa da daura aurensa a sama wanda duk duniyar musulunci ba ta inkarin wannan to wannan kadai in aka kalle shi ya isa mutum ya san cewa shi Amirul Mu'minin wani mutum ne na musamman wanda Allah ya yi shi na musamman don ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen isar da wannan sako to insha Allah wannan shine dan abin da zan furta a takaice da fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan haduwa ta mu dukkan wani mai zunubi da kuskure kar mu tashi daga wannan guri face Allah ya gafarta mana kuskuren mu da zunuban dukkan wata mai bukata wanda yace maslaha ce a gare shi yarda ga Allah kada mu watsa daga wannan guri face Allah ya biya mana babban bukatar mu kuma Allah ko gaje ya gauto mana da lokacin da zai zama lake cewa mun yi tozali da jagoran mu wannan Musabi Ibrahim da Zanzaki da na'ibinsa Sheikh Muhammad Muhammadu Tura a tsakankanin mu assalamu alaikum warahmatullahi